tirƙashi. Cakwakiya iya cakwakiya, kawu na kowa, ma'ana dai kawun Zahra ya gano inda take, inda ya je kai tsaye ya ɗauko ta zai kashe ta lokacin da ya gano bata mutu ba. Ya kamata ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji wata gagarumar cakwakiya da take faruwa lokacin da kawu na kowa ya tura a ɗauko mai Zahra inda take. Yayin da waɗannan jami'ai nashi ma'aikata suka shiga inda Zahra take, ganin ta suka yi a kwance rai a hannun Allah, kai tsaye suka ce sai dai ya shigo inda take domin ba za su iya fito da ita ba. Ita kuwa a ta daga gefe Shatu tana gefe tana roƙon su kar su cutar mata da Zaharanta, kar su cutar da ita, amma ko a jikinsu a nan ne kawu na kowa ya ƙaraso inda Zahra take a kwance. Karasowarsa ke da wuya, bai yi wata ba ya fara yi mata sumbatu irin haka. Yau zaki zama gawa, daga yau za mu huta da ke, domin kuwa ke ce karfin alaƙaƙai ɗin da kike cutar da ni. Tirka kenan, ana zaton wuta a makera sai ga ta a gida. Da alama yau dubin Zahra ta cika. Ku biyo ni dai domin ku ga wata gagarumar cakwakiya da take faruwa duk dai a cikin shirin fim din na wata shida. Kafin nan amma muna roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Kawun Zahra da alama a wannan karan ya ɗauko hanyar da zai kashe ta, domin dai bai yi wata ba lokacin da ya gano inda take ɗebo ma'aikata inda suka zo, zuwan suke da wuya. A nan ne kawun Zahra ya nuna musu inda take a ɓoye ce, tana cikin can wajen. Yayin da ya gama nuna musu, nan ne ita kuma Shatu ta ankare ai an gano inda suke. A nan ne ta koma ciki da gudu, amma kuma ina jami'an suka cin mata, sannan suka hambarar da ita gefe, suka buƙaci da kawu na kowa ya shigo inda Zahra take domin ya kashe ta. Wanda kuma asalin abin yadda ya faru, kawu na kowa ya gano inda Zahra take ne ta sanadiyar wani ɗan leƙen asiri da yasa ya yi mai bincike, inda har ya gano inda take, sannan kuma ya je ya faɗa masa, wanda duba da na tabbata mutane da dama sun ga abin da ya faru a dangane da irin yadda kawu na kowa ya gano cewa Zahra bata mutu ba, sannan kuma tana wani kango inda ba za ka yi tunanin ma gida ba ne, a yayin da ake mata magani a wannan waje. To dai wannan ita ce wata gagarumar badakalar cakwakiya da take faruwa a cikin shirin fim din na wata shida. Sakamakon wannan abu da yake faruwa, Zahra dai har yanzu bata san inda kanta yake ba, amma kuma ita kuma yar uwarta mai suna Shatu tana nan tana kuka, tana roƙon kawu na kowa dan Allah da yayi hakuri kada ya kashe mata yar uwarta, domin ta bayyana masa cewa iya Zahra ta mallaka a rayuwarta, ba ta da kowa bayan ita. A nan ne da ta ga cewa kawu na kowa ba shi da niyyar kyale Zahra, kai tsaye ba ta yi wata ba, waya ta ɗauka ta kira Adil take faɗa mai, sannan ta kirawo mijinta Samir take faɗa mishi ai gashi. A nan ne dukansu suka juyo suka taho a gudu da gudu sosai, da sakamakon idan ba ku manta ba da man Samir ya ce zai tafiya, to a nan ne ma ya fasa tafiyar ya juyo da gudu domin ya zo ya ga abin da yake faruwa. Don haka kuwa ku jira zuwa dare domin mu ma mu ga a irin kalubalen da yake faruwa da yayin da kawu na kowa ya gano inda Zahra take, domin dai wannan fadar mu ce, amma kuma ya danganta da abin da muka gani da daddare. Kai ya sa kawai mu kasance a wata shida domin mu ga wannan badakalar cakwakiya, ni da ku baki daya. Masu kallon mu da masu sauraro, wannan kenan, sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.